ma bakin sani a duniyar nan in ba ke ba wacce nake tunanin zan iya aure. Dama kuma za a yi kuke da daɗin baki. Ba kika ce? Ke na ƙarya nake yi. Ni ban ce ma ƙarya kake ba. Shi kenan tunda ba ke ba. To, bari tafi kasuwa kan makara. Haba Aziza, yanzu in ban je kasuwa na samu kuɗin zan tura a aure ki ba, ya zan yi. Yanzu me ke so su ne? Bakin ɓata rai, ki gaya min me ya faru. Na ce maka ba komai. In dai baki faɗa min ba zan tafi ba. Kuma na san zan makara. Kuma idan na makara, da gidana zai tambaye ni me yasa na makara. Zan ce ke ci. To ki gaya min me ya faru dan Allah. Ba kai bane muka zo yanzu kuma ka ce min za ka tafi bayan ko ganin ka ban gama yi. Kin san komai lokaci ne. Lokaci yana nan zuwa za mu kasance a tare da ni da shi a gida ɗaya a kuma ɗaki ɗaya na tsawon rayuwar. Ba zan gaji da ganin ka ba dai. Haka zalika ni ma haka. To, zan tafi Allah ba mu tare. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me ya same ku daga yara a kwance haka? Lafiya ne mun ta tsallakawa mai mashin ya mato shi. Me mashin? Ya billahi. Da mashin din ya ba ku kuɗi? Ya ba mu Ɗari biyu? Wani ɗari biyu? Kai! An tashi yaran kansu. Yanzu ko ake ciki na ne makarantar ku? Bada jama? Na ƙararrabi? Me sunanka? Me yasa ba ka je makaranta ba? Sai ka koma da kuɗi? Kai! Ke maraba ba sai ta gobanka ba zai zama faɗa ba. Za ku je musu kawai malam kuɗi da rabar. Kuci, ba matsala ba wani matsala. A shi wannan karɓa kawai malamin haji ba da ma ku kai shi kuma za mu je a kai shi asibitin Allah da gyara mai kira. Amma dai kai da za ku raka da wajen malamin ko? Ai ga shi na ba ku kuɗin za a kai masa kar ku damu. Za mu je malamin. Ba da ba. Rayuwa ba tabbas ɗan uwa zo ka auna, kar ku saki ‘ya'yanku kankana babu kulawa, wai ka turo ɗanka ba ka bibiyar komansa, ka fake da karatu ba ka bibiyar sha'aninsa, ba kasanci nai ba. Baka san sha nai ba, ba batun bacci ma ya yi kofa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka dai. Lafiya da Allah. Kai kuma ba. Tafi bara. Tafi bara ce. Tafi bara. Ya aiki ya yara mutuwa. A halin shahir malam magana ce da mun nazo ita akan maganar haƙƙin ubangiji ma'ana zakka. Na fahimta. To sai na tambayi yaran da na gansu a gefen titi na ce iyayensu da mun nake su in ba zakka. Su kula kaman kawo sai su kawo wajen ka. To shi yasa ka ji abin da ya kawo ke wannan. Na fahimta. To ranka ya daɗe wato idan na fahimce ka zakka ce ake so a bayar ga iyayen waɗannan yara. To kwantar da hankali ko waɗannan yara iyayensu sun riga sun mutu.
komai da kake gani nasu a hannuna yake, saboda haka zakka ka ɗauko ta ni ka bani zan kula musu da ita. Shi ne magana a ita, wannan shi ne magana. Iyayensu sun mutu? A iyayensu sun mutu, ina wuce. ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka Allah ya kabarin sa. Amma ni daman iyayensu nake so in ba zakka, amma tun da kace sun mutu to zan je nemo su in ba su. A tsaya. Wai wani yara kake nufi ne? Yaran da kuka zo da su yanzu nan? Tabbas Kai ya kaman bayani ai. Wannan yaran ai yanzu iyayensu da nan raye, yanzu nan kace in kai ka har gaban iyayensu zan iya kai su. Saboda haka yanzu iyayensu suna nan, ka ɗauko zakka ka kawo ta za a kai wa iyayen nasu. Ko ba haka ba? daman yanzu da zakka ba gaskiya zahiri, daman na zo ni dan yi bincike akan abin kafin gobe Allah ya kama da lafiya in ɗauko zakkan nan mu je kuka ga iyayen sai a ba su zakka kama a ba su zakka ce. Kana nufin zakkar baka zo da ita ba sai gobe kake nufi za Eh ka ba zo kawo? ka yi ai ba ita nake yawo ba dan tabbatar cewa yaran kai kaza ne. To amma gobe za a same ka? Na sami da To kan masha Allah gobe zan gayyato maka su kuma tabbas za su. insha Allah. Babu damuwa. To, Allah ya Babu bada damuwa. nagode, Allah sauka lafiya. Allah sai ka zo. Amma kuma baka san malam ciki? Na? Baka san malam a ciki? A za a baka ka To saka ai shi ke abin yayi kyau ai. To a sauka lafiya Alhaji. Yau zai kawo su. Saboda haka idan ya kawo wannan kuɗin, na faɗa muku dama cewa kowannen ku zai bani kaso 20 a ciki. Ka mana bayani. Yauwa mun yi wannan maganar da ku, kuma na ga kamar kai kana nuna ba haka ba. Aba malam, ka tausaya mana. Kai ma fa da ka san ka a cikin wannan zakka da ka ce za a bayar. Na laifi kowa ya rike ka san sa. Ko ko malam, da ka gani. maganar da malam da mu'alar sani ya faɗa gaskiya ne, saboda wannan abu ya kamata malam tunda ka cire naka mu maka ban mu da namu. Yauwa ni haka nake gani ya kamata a yakar maka lawo. Wace maganar banza ce wannan? Kun san da magana ne da na gayyato? A ba mu sani ba. Ina da damar da zan iya zuwa in gayyato wasu a zo a cire abin nan su bani nawa. Ko ba haka bane ba? Har na ga idan ku ci da mun kasu. Wallahi sai in ci mu. ai hakuri malam. Za ku bani kaso 20. A'a to malam zamu Idan duba. mutum bai bayar bai kaso. Malam da aba ka so goma ne. Ba zan ka shigo ba. Goma ma? Kai Aba malam. kai na fasa sauka. Amma yancin banza da wafi a ci baka san da labarin kuɗi ba, a kira ka a gaya maka kuma ka zo ka ce wani abu. Ai hakuri malam. Haka ake yi. Hakuri. Alhaji. Barka da zuwa. Ya iyalin ku ya hanya. Sai dai. Alhaji, kuma ya ganka hannu rabbana. Ko lafiya. Alhaji a barka da zuwa. An zo lafiya kalau. Mun ji sako mun gode Alhaji mun gode. Alhaji, kuma ya ganka hannu rabbana Alhaji. Kallon ana kasan gida ka sani ko suna mota? Mota. Ya zo da mota ne. Alhaji guda zo ba mota kai ka taɓa wani Alhaji zo ba mota? Alhaji ne ba. To Alhaji ya zo da mota. Adam banda abinka ka san yaran zamani. Ka sani ko transfer zai yi ba tare da ya zo da shi a jaka ba ka san. Bani bane sai shi transfer za su. Wata irin transfer kai kuma? Ana magana a samu zunzuru, wani irin kai ba wata transfer za su. Za mu saurari shi Alhajin da ya zo koko mu ji ta bakin sa. To Zo ya babatu muke yi. To ba komai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Da ta'ala wa barakatuh. A gurguje dai da farko suna na Alhaji Kamal Naira wanda ake gaya mun kiyan kenan. Na'am. To mun gama magana ne da ni da malam tun wancan satin da ya wuce. Na'am. Sai muka already na san ya gaya muku. Na'am. Ya ga mana komai da Kai na komai. sanar da su. Ya sanar da mu. To amma kafin in fara a mahallin shahir ina so zan yi wani abu ne guda ɗaya. Ma'ana kenan ina so a ɗauki sunayenku da kuma lambar wayoyinku. Akan kallon da Allah sunanka nake so da lambar wayarka. Ni bi suna na malaya. Lambar waya ta 0800.
suna Muhammad Sani. Yau sai 070. To akaram kallan sura kai ne sunanka da zamba wata. To ni ma sunana Malam Mudi. Malam Mudi za ka sa. Number waya. Number waya. Ni waya, wace waya? Doni wace waya nake da ita? Ai kawai ni gaban kuɗi wace waya? Ni ne zan da wata waya. Subhanallah. Kuɗi kawai ni. To akaram kallah ba matsala. Inda ka ce baka da waya ba matsala bane insha Allah. Yawwa to kafin je ga maganar da nake so in to dama akwai maganar da so in tattauna da ku dama ku ne iyayen yaran nan. Na mu ne. To alhamdulillah. To da fari dai na gayyace ku ne nan wajen domin mu tattauna da wani batu da ya shafi rayuwar ku gaba ɗaya. Muna jin ka. Yana ce da ma kan ƙananan ƴaƴan nan na fito su fara. Fara fito su fara su kai hawa kan titi. Kuma zanga da kansu. To a zahirin gaskiya iyayen yaran nan ku kenan. Ya kamata a ce yaran nan da fitowa suna tare da ku. Suna jikin ku. Ma'ana a gida kenan. Yawwa ba wai ku turo su ba. So gaskiyar abin da gani gaskiya ba kyau har ga Allah. Ma'ana ya kamata a ce sun kasance tare da iyayensu saboda gaskiyar nan ce a shekarun nan bai kama ba za su iya rike kansu ba. So a gida ke yawwa saboda sutura da ciyarwa da tarbiyya ma za su iya samu ba kan titi ya kamata a ce suna tare da iyayensu. Duba da aka da shekarun yara ɗaya ɗan shekara ana ga 7 ne ko 8 ko 6 ne something duk Ga wani dan 7 na shi kuma dan 6. Makwata ne. To gaskiyar zance abin nan dole sai an tattauna a kan shi. Dan yaro bai samu kulawa ba bai shaku da iyayensa ba ta yaya yaro zai samu rahama da jin kai a zuciyarsa. Ya kamata a ce da yaro yana cikin mahaifinsa yana cikin ɗan uwansa ka tura tarbiyya amma ka turo yaro kan titi na zai yana abu. A halin shayar yaro tun yana karami ne ke koyan abubuwa sannan ne iyayensa suke tura shi ga abin cikin su zama ba cin ya girma. To haka zalika idan yaro bai zauna da iyayensa ba ya shaku da su ba to za ga yaro in ya girma ma ba zai kula da iyayensa ba baya ba su kulawa so da bai taso tare da su ba. To ku duba ku gani arewacin Najeriya nan ne ake turo yara ƙanana 'yan shekara 6 'yan shekara 5 su hau kan titi suna yin bara. Ku duba ku gani a iya arewacin Najeriya ake wa yara haka. Kudu ba a yin haka. Mun sani kuma ana karatun addini kuma kun sani. Gaskiya. A kudu ana karatun addini amma tsarin su ba haka yake ba. Shi yasa abubuwa da dama aka mana nisa wurin arewa. To a rayuwar da muke ciki ta yau mutum yana buƙatar ilimai na addini kwarai da gaske har da ma na zamani. To fitness ɗaya dai alaji. Matuƙar ba a ba yaro wannan ilimin ƙwaya biyu ba to an towa yaro wani haƙƙin da cikin haƙƙin ba. To kai malam da muka zo maganar zaɓe. Kai kana so kai mana wasa. Kana ganin wannan kuɗi fa zai ba mu fa kana so ka ɓara mai da shi. Da abin da zai ce ka ja bakin zai kai shiru mu dai ba ya ba mu kuɗin ba. Ba mu kuɗin ya tafiyar sa. Da Allah ka kai shi ka rabu da shi. Wannan surutun banza yake ka tale shi abin sai gama. Ko kuwa dan uwanka ka ga yayi magana. Ka shiru da bakin kai karshe ya ɗau kuɗin ya ba mu shi kenan. Ta kama ma dukan tsalan wani dan nan gobe. Tale shi kawai. Wato malam mun ji kalamanka ai mun ji jawabai kwarai da gaske kuma maganganun da kai tabbas haka suke amma za mu duba mutane yanzu dai maganar da ake ciki yanzu ita ce ina wannan kuɗin da kai wani ina zakar da kai magana ita ce abin da muka sa gaba da To ko da ce ban faɗa ba kun san cewa yaran nan suna da haƙƙi a kan ana bin yara a kan titi ba na ji da ce suna cikin makarantunsu ko gaban iyayensu haka za ta faru da su. Gaskiya zance ku yi haƙuri da maganganun ku ji na faɗa na san sun yi kaushi a matsayin na iyayen yara idan kun tashi kai 'ya'yanku makarantu allo ko tsangaya to ya kamata a ce kun duba musu da suturar su da duk wani abu ake bukata na kulawa za a ba yara haka shi zai nuna cewa tabbas yaran nan makaranta ku turo su ba bara ba idan dai ba haka ba ya kamata ku cire su ku dawo da su gaban ku. To mun ji Alhaji yanzu ya batun zakar da kace za a bamu.
dattijo kin san mutum ka san ɗan adam yana son kyautatawa, yana son ungo ba kawo ba. Ni ina son haɗuwa da ku amma na san abin zai mun wahala, shi yasa na yi amfani da zakka don ku samu ƙarfin zuwa wajen nan. Ko ba komai kun ga 'ya'yanku kun ga halin da suke ciki. Sannan ga shawarwari da gare ni sun in ku ɗauki ɗaya daga cikin ku amfani da su sun fi adadin zakkar da zan ɗauka na baku. A takaice maganar zakka babu, na yi amfani da ita ne don haɗu da ku cikin gaggawa. Kai, ga wani zancen banza mana, wace magana kake haka? Zancen banza zancen wofi, kar ka mai da mu ƙananan yara mana. Inda muke mun ɗauka abin arziki ya kawo ka mu za ka zo nan ka mana zancen banza, ka duba abin wannan ya mana fa, mu za ka zo ka zancen banza, kai ka san ina kake zo, ka san waye ni? Yaran da cikin mu kai za ka faɗa mana yadda za mu yi tarbiyyar su. Kayanka, gyara kayanka, gyara kayanka, ba sauke mu raba ba, sai ta gobanka ba zai zama faɗa ba. Rayuwa ba tabbas ɗan uwa zo ka auna, kar ku saki ‘ya'yanku kankana babu kulawa.